ki bani soyayya zan baki rayuwa ta ce ke akan kina shirya kuma za na iya mutuwa in babu ke akan kana shirya kuma ka zama rayuwa ta ce kai tunda ka so ni dole zan so ka duniya ta baya kai baby na kai ne zaɓi na kalbi na kai ne burina kin zaman tolin zabi na ke na baiwa kauna farin cikin dukkan ruhina ke ce zaɓi na farko ƙarshen labari na a littafi na na kara dukkan lissafi na ke ce zaɓi na kunganta ita ce zaɓi